yanzu na ganki ne miki magana, kin bani lokacinki in miki magana. Kin san in tafiya kike akan titi, saurayi ke a matsayinki na mace ya tsaida ki, kin ce kallon farko, ni wannan kallon farkon da kika ce za a yi mai sama, me za ki karanta a kan shi ne ma misali wannan kallon farkon me yake? Gaskiya mata a zo wurin. Yawwa. Wala wannan kallon farkon da kika ce. Ka san me muke kallo? Irin idan muka kalle ka sama da ƙasan nan, fasting da muke kallo kafan maza. Wallahi no, this is the reality like. Kafan shi muke fara kallo sai mu yo sama. Muga irin body structure shi ta mana, ka san mata we have taste. No, we have taste. Gaskiya. No. Kowace mace da kalan namijin da take so za ta kalle shi irin in kaga dama ta yi smiling to an dace, in kaga ta guntsa fuska dan uwa ba kai mata ba kawai ka je. Kuma mazan tsakani da Allah idan kuka kalli mace da ta juya bayan ta kuke kallo, oke idan yanayin tafiyar ta yi maku zaka ga wai dan bala'i gaba mata na kallon shi, na rantse da Allah haka namiji yake irin yana kallon yadda jikinta ke moving tana tafiya. To ai dama da ya zaga ya je mata magana abin da bayan ya kawo shi ya zagayo. Amma fa gaskiya is hardly idan namiji ya san ki sosai da yawa ya aure ki. To barka da dawowa hutun rabin lokaci, kamar da mun sha lemu kai haka zama mun ci a cikin da fatan kuma kun ci naku. Yawa a to ma'amalanta irin wannan shike ci mun tuwo a ƙwarya. Wannan matsalar ba yaya da ke ake, yaya da kai ake, mama da ke ake, baba da kai ake, to all of us wanda muka girme su. Ban ce ki matsa ba, in kika matsa ma yaro ma wani bin yafi fandarewa, amma ya kamata ku sani irin iyayen nan da ke da ɗabi'ar bosin da son su da bala'i iyaye ne. Yes, we know it's Allah that gave you the lead and we can't maybe stop you guys from it, amma mu ma muna da tamu damai. Ya kamata uwa ki zama mai kula, ba a ce wai ke ki dinga nuku-nuku da fuska ba. Imagine wata uwar fa bata san da diyarta ta fara al'ada ba dan iskanci, sannan ke yaya an kawo miki magana sai ki fara to ni za ki hawa wani ki je ki samu mama. Ita ta yi kuma irin ita ba ta ma so ta yi maganan ne ko abubuwan ƴaƴan farin nan ko wani abu. Yanzu abin da ya kamata uwa, bari in fara da uwa. Yarinyan ki tun tana da shekara 7-8 kai tsaye ba wani shan kwana ya kamata ki fara magana al'ada da ita. Alamun balaga bayyana suke a makaranta ana koyar da mu, amma muna buƙatar tunatarwa iyaye. In baki jan yarinyan ki a jiki fa akwai matsala, because za ta taso ta rayuwanta ita dai ga ta nan wata banza wata sakara daga inda kuma dama lokacin balagan bace ya bayyana abubuwa na bijiro mata, shedan zai ta kawo mata ziga. Wannan nature ne na dan adam, kowa yana da wannan kwayoyin halittar da sha'awa za ta iya zuwa maka, wani ma a sha'awa yake gane ya balaga. Mu dama mata ko mu asirance ne, amma laifin iyaye mata ne ke jawo wallahi iskancin nan. Because yanzu zaka ga abun mamaki, yarinya yan 9 years ita ke bata dan maybe 11, 12 to 15. Wallahi it's happening everywhere abin nan ko. Yanzu na ganki ne miki magana, kin bani lokacinki in miki magana. Kin san in tafiya kike akan titi, saurayi ke a matsayinki na mace ya tsaida ki, kin ce kallon farko, ni wannan kallon farkon da kika ce za a yi mai sama, me za ki karanta a kan shi ne ma misali wannan kallon farkon me yake? Gaskiya mata a zo wurin. Yawwa. Wala wannan kallon farkon da kika ce. Ka san me muke kallo? Irin idan muka kalle ka sama da ƙasan nan, fasting da muke kallo kafan maza. Wallahi no, this is the reality like.
kafan shi muke fara kallo sai mu yo sama muga irin body structure shi ta mana ka san mata we have taste. No, we have taste gaskiya. No, kowace mace da kalan namijin da take so za ta kalle shi irin in kaga dama ta yi smiling to an dace, in kaga ta guntsa fuska dan uwa ba kai mata ba kawai ka je. Kafar nan misali in an kalli kafa takalmin shi ake kallo ko kuma ana duba irin kafa mai faso ko irin wata kafa ne ka san tsaftar namiji ta fara daga kafansa. In kika kalli akai fa yatsun kafan namiji ba idan yana da tsafta zaki sani ko da shi ne ya fara ya yaye makwallar cibi karshen dai mutuwar yatsu kenan ko wallahi zaki gane yana da tsafta. You see that like very clean amma kin kalli kawar shi dan uwana wana kaca kaca ya kake expecting in yadda da kai. Yeah, it's true. Ko kuma kiga ko da kayanka da datti ta yiwu bata su kai amma kafanka yana fara identifying tsaftanka. Haka mace ma kuma kuna kare mana kallo ta kafa. Idan ka taho kika kalle shi tun daga sama har ƙasa ban ce ki kallon wulakanci ba, kawai da yanda muka saba dama in kin kalla din nan ki gane abin da zaki gane, in naki ne in kin ga wuri sister ki sakire, in baki gani ba daure ci kawai ki fuska. Magana Allah kun san dai yanzu dama bazan sun fara ragewa mu kan mun fi yawa to a dan rage jin ajina amma ban ce mu zubar ba fa. Kar a zubar amma a daina cika shi. Amma dai a rike ajin nan. To yanzu misali namiji kin san mun taɓa yin wani shiri inda muka tattauna da maza wai me suke fara kallo a cikin mace idan suka ganta. To ke kin ce fuska, wani kuma ya ce yadda kika yi magana kika ce kafar nan ko wallahi wani ya ce mace tana zuwa kafar ta yake fara kallo. Ya san garin ke. Daga yana ganin kafar kawai kai ji yadda ta ci kwalliya yana ganin kafar yaga an samu matsala zai ce to ku bata ruwa ta wanke fuskar sai an samu matsala. Allah kuwa to irin misali okay ni namiji in na ganki zan tsaya in ga kafarki structure din jikinki ke ma a kin zo ne baki zo bane ba misali kuma mata za ku tsaho ga body structure. So idan aka zo maganar kalamai kuma fa kin san an ce fa sauti na murya kalamai suna ɗaya daga cikin abin da ke jan ra'ayin mata misali su tsaya masu saurari ka ko yanayin yadda kai ka sarrafa muryar ka misali kai ma mace magana abubuwan da ka faɗi mata. So does that means like misali lalle namiji sai ya zama yana da wani ilimi ne da zai ma mace magana a tashin farko kafin ta ba shi dama? Ko fa muskilin namiji inda ya ga mace da gaske yana so wallahi sai ta fito magana. In dai akwai sannan da gaske sai ta fito. Ba ma za ka san daga inda take zuwa ba, kawai za ka ji kana tsara ta ne burin ka kai dai ta hau dama. In Allah ya baka sa'a ka dauka, in ba taka bace ba kuma to shikenan. To yanzu misali muƙaddara kin yadda kin amince, ke a matsayin ki na mace me kike expecting ya biyo baya in an fara relationship din kenan? To magana Allah mata muna son kula. To kula an zo wajen mace na son wanda zai kula da ita. Muna son kula ta shafi abubuwa da yawa dai that I don't have to say it. Kawai dai duka dai kula ce. Mutum dai ba sakan abu da zaki duba daga wani irin family ya fito. Okay, yaya ɗabi'un shi suke idan sun miki ka san akwai wata ba ta son mutum mai zafin kai, wata kuma tana son mai saukin kai. Akwai masu ƙiriniya da su kansu sun san in ba mai zafin ran nan ba babu mai riƙon su. Yes, wannan haka yake. Dida dai mu mata masu ƙiriniya because I'm one of them. Mun fi son namiji mai ɗan zafi amma ba mai zafi ba. Saboda bai yiwuwa mijin kina miki magana ko saurayin ki kina kallon shi haka ɗaiɗai. Ba in kin sani irin da ɗan dai ba yabo ba fallasan nan, amma in ya zama miki very cool. To wasu mazan suna zubarwa ne gaba ɗaya. Sai ce oke ai yarinyar nan bari in bari ta taka ni. No ni fa dan adam ce. Ba zai yiwu dan ina son ki ba ko ina son ka kare na ni. Kar mu dauka raini, mu respecting kanmu mu biyu. Sannan ka mu dauka rayuwar da zafi. In ka ce zaka bi ta rayuwar kuɗi ba za a yi soyayya ba ma. Shi sa na ce maka kuɗi bai cikin abin. To kuma kin san ba an ce fa yanzu misali a soyayyar da ake a wannan zamanin kuɗi wai su ne number one. Sosai. To in misali ta ganin yara ƙanana suna auren tsararrakin kakanninsu tsararrakin. I'm not going to marry this girl.
and the girl too knows that this guy is not going to marry me, amma kuma za ki ga ana wannan soyayyan kamar azin. Okay, idan zan yi magana gaskiya da gaskiya, dukan mu mun sani, iyayen mu sun sani, because duk abin da muke kallon mu kawai suke yi. Soyayyan nan na taɓe-taɓe da shafe-shafe shine problem din. Shine ma ai su kansu ƙananan in suka fara da wuri yake zama babban matsala. Inda za a taimaka a dinga rike wannan gitsin maza, mu ma mata mu dinga rike namu, za a dan zauna lafiya, za a samu saukin fake relationships, because ban ce ba ko kuma na ce dai kowa dai da yanda yake daukan nashi abu, duk da dai mun cikin zamani muke, muna tafiya da zamani yanzu, amma fa gaskiya is hardly idan namiji ya san ki sosai da yawa ya aure ki. Kuma mazan tsakani da Allah idan kuka kalli mace da ta juya bayan ta kuke kallo. Okay, idan yanayin tafiyar ta yi maku zaka ga wai dan bala'i gaba mata na kallon shi, na rantse da Allah haka namiji yake, irin yana kallon yanda jikinta ke moving tana tafiya. To ai dama da ya zagaya ya je mata magana, abin da bayan ya kawo shi ya zagayo. A tafiyan a baya akwai wani sirrin da misali yake ganin kamar zai gani wanda zai bashi okay wannan tayi ko bace ba. Mu ma muna da problem. Okay. Sister ki kwalliya ki gayu ki saka suturan ki mai kyau. Amma yawan matsa jikin nan it affect us a lot. Saboda wani ko yana da makalallen sha'awan shi bai niyan ya fito da ita ba, by how you moving your body zai ƙara tado mishi, ko bai niyan zuwa wurin ki ba zai ga wuri, zai ta lallaba ki. In kin bada kai buriya, in Allah ya taimake ki kuma kina da hankali, to da sauki. Mai tare da mu a kamar yadda kake ganin wannan tattaunawa, mun tattauna kan abubuwa da yawa Maryam. Soyayya, saurayi ya tunkari mace mata magana ta accepting din shi, ya relationship ne yake kasancewa, da kuma mun tattauna kan abin da ya shafi irin soyayyar nan ta wannan zamanin, wai soyayya shan minti ma dai ake cewa kawai a takaice misali ko. Mun kuma ga illolin da take a cikin soyayya da kuma abubuwan da ya kamata a ce mun kiyaye a soyayya har a ci riban wannan soyayyan misali. Mai tare da mu a nan za mu tsaya a cikin shirin na yau, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ka ga mu dauke da wani shirin. Karar kuma kamanta Maryam yanzu ta zama 'yar gida a Legit TV Hausa. Kowane lokaci za ka iya ganin fuskan Maryam. Maryam wani ba zai iya cewa yadda yake maganan nan akwai zafi-zafi a cikin ki musu bayani Maryam, to ko dai akwai zafin misali yadda da an ga shirin ki kawai. To kar wani ya ga shirin yana ganin shirin ke ce to shikenan fa ga wannan yar zafin nan ta shigo yau kuma da me ta zo mana misali. Amma kowane lokaci dai za su tumaye ki, za kuma su ganki. To wani sako ne ko kuma wani fata ne kike yi masu kallon mu waɗanda a yau suka fara ganin fuskar ki? To ina makuwa fatan alkhairi. Ina son inda wanda ya ji na kuskure, you guys can drop your comments or your suggestion about this talk. Da haka duk ma wanda ke da matsala shi ma su zai iya tuntuɓar mu, idan muna da shawarar da za mu bayar sai mu bayar. Na gode. Assalamu alaikum. Daga Legit TV Hausa shirin taskar ilimi, Sani Hamza Funtuwa zan ja labulen shirin a yanzu. A madadin kuma waɗanda suka taimaka har shirin ya kammala. Kar ku manta ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta. Facebook Legit NG Hausa, Twitter Legit NG Hausa, Instagram Hausa Legit NG. Shafinmu na YouTube shine Legit TV Hausa. Ku subscribe tare da alamar karara domin ganin shirye-shiryen da muke dorawa a kowane lokaci. Ƙarshen shirin na yau tare da Maryam Ibrahim Zola. Sani Hamza Funtuwa nake cewa mu lafiya.